Garzali na miko ne a cikin wagar yan soyayya mata. Yau ga mu cikin fadamar kayan marmari wanwar a ƙasa. Kaki ya yi sanyi ta gane nisan sama har da ƙasa. Zaton da nake yi a cikinsa akwai wata 'yan lambasa. Domin na gane wanda jikinsa akwai na ƙasa. Ki faɗa mai gogaina kafin dare ya kamata ki san sirrin gidana. Kurege ya ce kyawun gyaɗa a gano ta cikin gidana. Kyale mujiya wannan ba ta sanya da rana. Idan ka ga kauna kenan an yoda ce da juna. Tayo iya galarsa sun karkato lallai sai godiya kai kika gamsha ambato kin dau masara kuma kin damke wata ta lautoto da gani sai ke kin zama abun wani kunya ne ma zo mu dan motsa yankin mu arewa ashe ana shan lubaiya ashe hausawa mu ne iyayen soyayya har hausa fulani aka ce da mu dan soyayya soyayya suke da gaskiya zama ake tafiya ta tsintsiya akwai manyan mata idan bako ya zo ya fake da sauki akwai mai da sassauci gurin mu baiwa duk bako masauki a dage kai ma ka daina yin barci a cikin akurki ji yan mata sun ce sun daɗo nauyi balantana yanzu an shigo cikin sanyi da abin da kuke so da kuma da su sai sun yi gangara gulbi kai dan kada ka zuki ruwa ba ruwa na ni ko an faɗa gaban kowa gangara gulbi kai dan kada ka zuki ruwa ba ruwan gaza duniya da labari da biyar fari ka taba akwai sirri shinkafa da biya shinkafa da biya yan mata shinkafa da biya ya yi shi duk kowa ya taba yan mata yan mata ga walƙiya nan har da cida wai ina ne zan baki kana wanda abuwa na san ku yi soyayya wai ina yan lubayya ku je mu jiga wa cikin gidana akwai yan soyayya an iya lubayya gidana dan yoba da maturu su ma ai sun yi soyayya akwai yan lubayya mu je birnin yarwa mai dugori ne birnin shehuwa soyayya da akwai yan lubayya su ma gwambawa da akwai yan soyayya baucin yakubu su ma da akwai yan soyayya taraba na shaida su ma sun yi soyayya a garin adamawa ayola an yi soyayya nasarawa soyayya a kaduna akwai yan lubayya katsinawa soyayya a naija an yi soyayya kafarawa lubayya